shine jahilci. Shine mai infiraji yace in zuciya ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Shi kuma Ibn Abbas hujjarsa ta cewa annabi ya ga Allah da zuciyarsa, ma'ana ya san shi gwargwadon yadda ya sanar da shi, shine faɗin Allah madaukakin sarki ma zagal basar wa ma daga afatumarunahu ala ma yara ma kazaba al-fuadu kai ma ra'a. Ma kazaba al-fuadu ma ra'a, zuciya bata yi ƙarya ko bata ƙaryata abin da ta gani ba. Duk wani abu da Allah ya sanar da annabi na zatinsa ba wanda manzon Allah ya musu, ba wanda manzon Allah ya yi inkari, ba wanda manzon Allah ya gagara sallama wa Allah. To shine ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Kaga wannan aya ta tabbatar da annabi gani amma na zuciya. Sauran ayoyi kuma sun kora gani na ido. Babu cin karo tsakanin biyu. Sannan da yawa wanda suke hakikan cewa annabi ya ga Allah, ba aya fa ba hadisi, magana ce ta ka, kuma su a tsammanin su wannan yabo ne. Kamar yadda muka sha faɗa bisa ga ka'ida, rashin sani ke sa ka ɗauki abin da ba yabo ba kamar da shi ne yabo. Domin babu inda Allah ya ce manzon Allah ba zai samu daraja ba sai ya gan shi, ko ba inda Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya gan shi a duniya shi ke nuna ya fi kowa. In bai yi haka ba kenan bai fi kowa ba. Babu inda Allah ya faɗi wannan, ballantana ka lizumta masa. Ko manzon Allah bai ga Allah ba, tunda nasi bai nuna hakan ta faru ba, akwai nasosin kuma da suka nuna manzon Allah ya fi kowa daraja a wajen Allah. Da haka rashin wannan bai rage masa komai na darajarsa ba. Kamar sanin tashin alkiyama ne. Manzon Allah da kansa ya ce bai san lokacin ba. Ayoyin Qur'ani suka tabbatar da ba wanda ya sani sai